to zan gina min bayanin zuwanka. Kowanne irin bawa daga cikin bayi, irin baiwa ko arzikinsa da bambancin fita. Bayan haɗuwarsa da ita, ta ɗauki zobanta ta bashi ya mallaka. Allah ya taimake ki. Me kake nema a wurina? Shin ni ne da aibu na idan na zubar da hawaye akan babu? Baiwar ilimi, baiwar samun albarka, baiwar arziki, baiwar lafiya, baiwar ƙarfi, baiwar jinin ɗaukaka da kuma baiwar samu. Shi ne riba. Wallahi saboda ba ni da gona a garin nan ko ruwan sama na ga za a yi raina ɓaci. Ina amfanin nuna kishi da hukuncin Ubangiji. Shi ne riba. Digital Age Films Productions ke gabatar da sabon shirin tsararren inganci mai taken Shi ne riba. Duniya da ba hawar sauka ce. Inda ta zo haka za a bi ta. Wannan kazar ta waye. Shi ne riba. Daga ko uwarka ce sai na Wani sabon shiri ne da yake a tsarinsa akan nunin ire-iren masu aikin hassada ga wasu. Domin ni da kake gani nan ni ne sarkin noman garin nan. Yanzu in na ga dama sai ga gero ya fito ana. Shi ne riba. Shiryawa Bashir Ji Shari. Daukar nauyin shirin Ahmad Hashim. Labarin shirin Yusuf A. Marafa. Ba da umarnin shirin Bashir Hashim Sardauna. hasada ciwo ce. To ni zuciyata ta riga ta jarabce ni. Ashe da akwai wata sabuwar magana mai gudana ta yi dogon zance mai motsi ta cikin labarin. Kai! Kallon shirin magance matambayar tambaya. A nemi shirin da sunansa da yake na mallaka. Shi ne riba. Mulki maganin makirci. Ɗan kai daɗe sarki adali barka da zuwa. Babu yadda zan yi. Kar ka zaci zan maka mu baya. Shi ne riba. Wanne a ciki kuka ko murmushi, fitina ko zaman lafiya. Shi ne sabo mai taken shi ne riba. Mai ba da amsoshinsa daban-daban. Yana shi ne riba.